sa girma ce idan ka kuskura ka ɗauko 'yar duniya ka watsa kanka ka watsa gidanka malam. Duk mace in daga cikin manufofinta babu Allah ba manzan Allah, ba ta tunanin komawa a haɗu da Allah, wai tsaban fashion kuka gina zaman, na rantse da Allah ka watsa gidanka. Ita mace idan 'yar duniya ce, wallahi in a naira 10 aka ɗaura muku aure an cuce ka. Idan mace tana da addini, in mace tana da addini, duk abin da ta rasa kai haƙuri da matarka. Idan mace ta rasa addini, duk abin da take da shi ka haƙura da ita. In mace tana da addini da tarbiyya mai kyau, duk abin da ta rasa kai haƙuri, ka zauna da matarka. In ba ta da addini, duk qualities da ta haɗa, ka rabu da ita. Gaskiya ne. Annabi ya ce fa'alaika bi zati dini taribat yadaka. Annabi ya ce ni a matsayina na manzan Allah, zaɓi na ka je ka nemo mai addini. Annabi ya ce kuma ka zage dantse ka yi faɗi tashi sai ka nemo mai addini. Ita ce wa'azi ke ta'asiri a kanta, haka ne ko ba ka ba? Ita ce wa'azi ke ta'asiri a kanta. Amma wadda dama ita damuwanta wani abu ta hango, ko tana ganin kawai za ta zo ne ta yi ta hutawa a cikin gidan. Ka san yanzu haka suke yi, duk yarinyar da kaga tana dan gugu da wannan wai gidan hutu wai take nema, haka ne. Tana so ne su samu inda za ta huta, ba ta ji maranta wai za ta yi hidima